إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد أيها المسلمين ina muku gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina muku marhabin ladai da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai suna ahwalu salaf fi ramadan, halaye da ayyuka na kwarai na magabatanmu a cikin watan ramadan. Kada mu mance yau 27 ga watan ramadan, hijiran annabi sallallahu alaihi wasallam daga makka zuwa madina 1439, kuma shine daidai da a tarihin azumi yau bana an yi azumi na 1438 kenan. Muna roƙo Allah madaukin sarki ya karɓa mana ayyukanmu. A darasin da ya gabata mun faro bayani dangane da ayyukan da annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi a cikin kwanaki guda 10 nan da suka rage na watan ramadan. Daga cikinsu mun ce na raya dare, mafi yawan dare da ibada, sannan yana tadda iyalansa. Na'am, wannan abu ne da ake bukata mai gida kada ya kadaita da wannan alheri. Bayan ka tashi kai kokari ka tadda iyalanka, matanka da ɗiyanka su ma su tashi samu alheri da rahama da gafara da ke sauka a wannan dare. Ku tashi ku yi nafiloli. Adam sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya tashi cikin dare sannan ya tadda iyalansa, ma ba ta tashi bane ya fa mata ruwa, ta tashi suka yi nafila raka'a 2, za a rubuta su a cikin kundin azzakirin Allah wa zakirati kathira. Za a rubuta su, akwai kundi na musamman, fayil guda na musamman wanda ake rubuta masu yawan ambaton Allah cikin maza da mata. Za a rubuta sunayensu a cikin wannan list. Saboda haka 'yan uwa musulmi, a yi ƙoƙari idan kun tashi ku yi ƙoƙari iyalanku ku tashe su ma su sami wa'annan nafiloli. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam kamar da nana Aisha ta yi bayani cewa yana nisantan iyalansa domin yana shiga ittikafi ne. Don mutum ya shiga ittikafi ba ruwansa da batun iyali, ya lizamci masallaci har sai sadda ya ƙare kwanakin da ya niyya. Kwana 10 ne ya yi niyya, ko 7 ko 8 ko 1 ma kai niyya, babu laifi ka shiga ka yi wannan ittikafi, ka keɓanta cikin masallaci domin ka yawaita karatun alkur'ani. Domin daga cikin fa'idan yin ittikafi za ka shagaltu, ma'ana za ka bar wasu ayyuka na duniya, ka kakkaɓe zuciyanka babu komai a cikinsa sai Allah maɗaukakin sarki. Ka kaɗaita domin ka gana da shi, ka ambace shi, ka yawaita karatunsa, ka roƙe shi. Saboda haka ake son mutum ya shiga masallaci ga ba ruwansa da wani zama da abokai, zama yin hira, ba zama ya kawo su a wajen, ba hira ya kawo su a wajen ittikafi ba. A yi ƙoƙarin yin wa'annan ayyuka. Imam Zuhuri yana cewa ajaban lil muslimin تركوا الاعتكاف مع أن النبي صلى الله عليه وسلم ما تركه منذ قدم المدينة حتى قبضه الله عز وجل. إمام الظهري يتي إنا ما ماكن الأمر المسلمين أيو سنبرين اتكافي. الهالي النبي صلى الله عليه وسلم بيبر اتكافي بتون ديزو مدينة هرسد سند الله مدوكين سركي يكرب رايوشي. To Imam Zuhri yana cikin karni na 2 tun wancan lokaci yake wannan bayani. To ina ga namu lokaci?
to yan uwa ba mu ce itikafi wajibi ba ne, a sunna ce. In ka samu lokaci dan uwa ka yi ƙoƙari ka shiga masallaci da niyyar itikafi, ka lizimci wannan ayyuka da muka yi bayanin, domin yana daga cikin hikima da kuma sirrin da ke cikin yin itikafi. Kaga ka kakkaɓe zuciyanka daga al'amura na duniya, kana tunane duk game da al'amura na lahira, zuciyanka ta kasance babu komai a cikinta sai Allah maɗaukakin sarki. Ka raba ta kamar yadda yake zuciya ita ce ƙashin bayan gyaruwar al'amura. Idan ta gyaru sauran abubuwa za su gyaru, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa lallai a cikin jiki akwai wani tsoka, idan tsokan nan yayi kyau ya gyaru to gangan jiki ma zai gyaru. Idan tsokan nan ta lalace to haka kuma gangan jiki shi ma zai lalace. Wannan tsoka shine zuciya. Zuciyan nan naka abinda yake kawar da shi, ma'ana abinda yake kawar da duk wasu sha'awoyi na abinci da abin sha, saduwa da iyali, shine kadaitan nan da kai a masallaci. Haka duk ba ruwanka da wannan gayi ne, ba ruwanka da ci da sha, da dare kuma ba batun saduwa da iyali, ka kadaita domin ka gana da ubangijinka. Saboda haka ka yi ƙoƙari a masallacin nan, kada ka shagaltu da yin hira a cikin masallaci. Yawan hira ko ɗumi ko bacci ba naka ba ne. Ka baro gidanka, ka baro gado, ga gado lafiyayyen gado na zamani, ka baro shi ka zo masallaci kan tabarma kake kwana. Saboda me? Domin neman yardar ubangiji. To ashe ya kamata wannan manufa da ka shigo masallaci saboda shi ka yi ƙoƙari ka tabbatar da wannan manufa, ka kyautata niyya, ka tsarkake zuciyanka, ka yawaita karatu alkur'ani kamar yadda muka yi bayani. Falalan karatun alkur'ani harafi guda lada 10. Magabatanmu na kwarai sahaba annabi sallallahu alaihi wasallam da wadanda suka biyo bayan su sun kasance suna yawaita karatun alkur'ani, musamman ma a cikin watan Ramadan. A cikin watan Ramadan, wasu kamin watan Ramadan duk sati akwai wanda ke sauke alkur'ani, kamar al'imama al-Aswad bin Yazid ya kasance yana sauke alkur'ani cikin kwanaki 6. To amma idan watan Ramadan ya shigo sai ya sauke Kur'ani cikin kwana 3. Kwana 3 yake ɗauka ya sauke Kur'ani. Idan aka ce yau 10 na ƙarshe sun shigo, mana an ce yau 21, to shi kenan ƙoƙari yake yi a kullum ya sauke alkur'ani. Fara tun da sahe a cikin dare ya kammala, a kullum sai ya yi sauka guda. Haka aka rawaito magabata da dama haka suke yi a na 10 nan na ƙarshe. Abinda suke yi suna lillinka shi. Tun ya saba saka Kur'ani cikin kwana 3 ko cikin sati 1, to sai ya kokari cikin kwana 3 ya sauke. Me sauke shi cikin kwana 3, to ya kokari cikin kwana 2 ko 1 ya sauke shi. Yan uwa musulmi, muna cikin lokuta masu daraja, masu falala, wa'annan ranaku daga 21 har zuwa ƙarshen azumi. Na'am, Ibn Rajab anan yayi bayani dangane da sauke alkur'ani. Akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani da sauke Qur'ani cikin mafi karancin kwana 3. Ma'ana yana cewa wanda ya sauke Qur'ani a ƙasa ga kwana 3 ba zai fahimce shi ba. To Ibn Rajab ya ce wannan karatun alkur'ani wannan ta fuskar wannan kaman karhancin, wato ta fuskar a kullum ka ce kai za ka sauke Qur'ani. Ana son ka yi karatu na tadabburi, kana karantawa, kana tunani game da abin da ayoyin suke karantarsuwa. To sai ya ce amma idan lokuta ne na masu daraja da kuma wurare masu daraja kamar
makka ga wanda ya shiga makka, to kaga anan ana so ya yi ƙoƙari zamansa cikin makka musamman wajen harami ya yawaita ibada. Hakanan kuma a lokuta masu falala da daraja kamar watan ramadan da kuma 10 na ƙarshe, sai ya ce fala yukrah, ba a karhanta sauke ƙur'ani a ƙasa ga kwana 3 ba. Ya ce wa alaihi amalu salaf, magabata da cikin sahabbai da tabi'in da sauransu duk haka suke aikatawa. Saboda haka 'yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙarin yin ayyuka a cikin wa'annan kwanaki, wa'annan ranaku da kwanakin nan guda 10. Kowane mumini ya yi ƙoƙari ya ba da himma, ya nuna ma Allah maɗaukin sarki wani aiki wanda Allah maɗaukin sarki zai yarda da shi, wannan kuma zai zama sanadiyan samun rahamansa da gafaran na Allah maɗaukakin sarki. Idan ka yi sakaci ɗan uwa musulmi a farkon azumi da tsakiyar azumi, to ka zage damtse 10 na ƙarshe, musamman wa'annan kwanaki da suka rage mana kwana 3 ko 2, to kada ka yi ƙasa a gwiwa, a yi ƙoƙari 'yan uwa musulmi wajen yawaita ayyuka na ibada maza da mata, domin an kusa kai ƙarshen wannan gasa. Kamar yadda muka faɗa a darasinmu na farko, gasa ce ta duniya gaba ɗaya, wanda kai musulmi ka shiga cikin wannan gasa. Dama mai maka bayanin sharuɗan shiga wannan gasa, to ka shiga cikin wannan gasa, to ka yi ƙoƙari an kusa kai ƙarshen wannan gasa, domin a ƙarshen gasa kowane ɗan takara yana ƙoƙari ne ya tabbatar da a ƙarshen nan ya yi nasara. Domin idan ba kai sakaci a ƙarshen nan sai a tsere maka. To ba a son kowa ya tashi tsaye, ya mai da himma, ya linka ƙoƙarinsa, musamman a cikin wa'annan kwanaki muna dab da kaiwa ƙarshen azumi. 'Yan uwa musulmi, an yi kusa bayyanar da wannan sakamako na gasa. Mu yi ƙoƙari mu kyautata ayyukanmu, mu kyautata niyya, mu kyawawan ayyuka, kada mu zama cikin waɗanda za su taɓe a cikin wannan wata. To da yake lokaci ya muna halin nasa, za mu dasa aya a nan, sai wani jikon kenan idan Allah maɗaukin sarki ya nuna mana lokacin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.